Sabuwar jaruma mai tasowa Maryam MJ ta sha alwashin sai ta fi kowace jaruma mace tashe da shuhura a masana'antar Kanywood, matuƙar za a ba ta dama ta nuna irin basirarta kamar yadda ake ba wa sauran jaruman mata. Jarumar ta yi wannan ikirari ne a wata tattaunawa da aka yi da ita, inda take bayyana cewa ba komai ne yasa jarumai mata irin su Rahama Sadau, Hadiza Gabon, Aisha Tsamiya da sauransu suka kai matakin da suke kai ba, sai irin damar da ake basu na shirya musu fina-finai akai-akai, wanda ta tabbatar da cewa mutukar ta sami irin wannan dama za a sha mamakinta, wataƙila ma ta fi su shahara. Maryam ta bayyana darakta Suna Oscar a matsayin ubangida a gare ta, wanda ya fara sata a cikin wannan sana'a ta fim, wanda za ta iya kiransa a matsayin tsaninta na taka dukkan matakan da za ta taka a gaba. Jarumar 'yar asalin jihar Adamawa, Bafulatana Usul, ta bayyana cewa yanzu haka tana karatu a Federal Polytechnic Bauchi, inda take karanta Business Administration, kuma tana karatun ne tana haɗawa da sana'arta ta tafi. Haka zalika, jarumar ta ƙara da cewa ita sana'ar fim ta ɗauke ta a matsayin sana'a ne, kuma ta ba ta muhimmanci matuƙa, domin babu irin matakin da za a bata ba tare da ta taka rawa a kai ba, matuƙar bai saba wa addini ba, amma ko menene za ta yi. A yanzu haka jarumar ta fito a bidiyon waƙoƙi ba za su kirgu ba, inda nan gaba kaɗan kuma za a fara ganin fina-finan da taka rawa a ciki akalla sama da 5 da suke kan hanyar fitowa nan ba da jimawa ba. Kuma yanzu ma haka suna kan shirin fara ɗaukar wani sabon fim mai suna Mima, wanda darakta Suna Oscar zai bada umarni. Zana so da ni da ke mu zamjani da hanta, kullum muna tare ba batun rabewa. Zana kai ki inda da kike biɗa ki huta, farin cikin ki shi nake biɗar da ɗawa. Dariyar ki na saka na dariya ki murmusa na ganki dan farin ciki ya sa na tuntsewa. Jani gani zani inda duk kike biɗar ki kai ni zana biki ba batun nai gazawa. Damuwar rashin ki zai yi karuwa idan na baki tazara a so, zana baki duk kulawa. Bani san na yau rashin ki zana kaɗin kalaman ki ya sani na yi murna, ya yi silar kawai da kuncin da ke raina. So ne mafari na har ma da dangina, domin shi ne ma nake amsa sunana. Kullum tunanin ki shi ne abin yi na ta safiya har zuwa faɗuwar rana. Ka kau da kuncin da ke a cikin raina, alƙawari ne da kai babu ban kwana. Na ya kudiri buri na har sai ya cika mai suna, sai an kira haƙƙi uwa hagun ƴaƴana. So yi mini daɗi har ya sanya ni ina murna, na baka kaina amana mai sona. A ƙarshe jarumar ta yi kira ga masoya da masu kallon su da su dinga yi musu kyakkyawan zato da fatan alkhairi akan sana'arsu. Da na subscribe don samun labaran Kanywood da ɗuminsu daga tashar tsakar gida.